Barka da zuwa Arewa Comedies, tasha ce da ta yi fice a cikin dabban tashoshin da ke Afirka. Ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna kararrawar sanarwa. Danna subscribe, kala ka danna kararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun. Duniyan nan ga zafi, ka kara ma mutum ina zai je wallahi. Wayo wai kafa wayo hannu wayo Ya bar ne kai magana. wayo kafa Kai magana. hannu wayo Lafiya? wani ne anan Ya dawa ka? wayo hannu kake kama hannu wayo Kai hannu wannan durun wale ta Kafa. mu. Ta ci saka mu Wayo. ta ka tsata ka mu tabi. Kai ni sai ya tukuna. Me kai masa ne tukuna? ba abun da na masa kawai ina Ya tafiya yi Allah ya sine mu. ba abun da na masa kawai ina tafiya Kai mu je dan uwarsa. yawa yaya gashi nan yaya gashi nan fa yaya gashi nan fa wannan ne fa yaya yaya ka zo mana wannan ne fa yaya